abin babu tunanin mu ma yan uwansu talakawa ne, asibitin gwamnatin da ya kamata ya zo da sauki amma babu tausayi ba imani. A nan asibitin Dutse naira 30,000 muka biya wai kudin kati da gado, kuma ba sa karban transfer, babu POS sai dai cash, sannan babu receipt. Suka ce 100,000 muka ce babu da wannan kuɗi, sai dai muka yi ta roƙon arziki a wajen su, aka ce akwai wanda za a sallama a duba lafiyan shi, wani yaro aka duba lafiyan shi sai aka ce za a sallame su kenan a takaice. To aka sallame sai ake gaya mana cewa za mu ba da 30,000 kuma ba sa an san transfer sai dai cash, ba da ba komai. So da yawa ma akwai wani wanda ya zo muke mai tambaya a kai, yake ce mana shi ya ba da ba wajen har 42,000. 42? Yes, 42 ya bayar. Ya bayar saboda neman ceton yashi. Daga nan aka ce mu kawo naira 10,000 kudin alluran jariri, komai sai mun biya ake mana, a rubuta mana magani mu je mu nema. To mu dai fatan mu a sanar da gwamna ya dauki mataki akan wannan irin cin zali, da an ganka cikin matsuwa sai a matsa maka hatta kudin sallama sai mutum ya biya. Yawwa sai sallama kuma da las sallama da za a mana aka ce sai na bada 2,000. So shi ma haka a hannu ka bada ita ma 2,000? Shi ma 2,000 a hannu ne. Amma wa ka ba? Wata nurse ita ma wata baka ce haka.